Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci da fatan an wuni lafiya. Ga labaran kamar haka. Shugaba Donald Trump na Amurka ya aika da dakarun sojojin Amurka zuwa Iran sama da 20,000 zuwa na kasa wanda za su yaki Iran ta kasa, wanda za su shiga su kwace wannan teku na hurmus, inda za su fatattaki Iran a gurin, inda suka ce da karfin soja za su yaki wannan dakarun na Iran da ke a gabas da tsakiya da suke gadin wannan hurmus, inda mashigar hurmus din ke da muhimmanci ga kasuwanci na faɗin duniya, inda yake jan kashi 20 cikin 100 na kasuwanci, inda Amurka ta ce ta gayyaci kawayenta gaba ɗaya, kowa ya juya masa baya ya ce to shi zai nuna bajintarsa, inda ya tura dakaru da jiragen yaki wana F-35 da sauran jirage manyan hatsabibai wanda za su je su yaki sojojin Iran a wannan mashiga ta hurmus, inda NATO ma ta yi kememe ta ce ba za ta shiga wannan yakin ba saboda ba yakin ta bane, yakin Amurka ne da kawarta Isra'ila, inda dakarun ke kan hanyar su zuwa Iran din kenan tare da goyon bayan shugaban Isra'ila wato Netanyahu, inda shi ma Netanyahu ya nemi goyon bayan majalisar sojoji na Isra'ila, inda ya ce wannan dakaru na Amurka da za su zo Iran za su ba da goyon baya, za su kwace wannan mashiga ta hurmus, inda Iran din take abin da ta ga dama a wannan mashiga ta hurmus, inda ta ce ba ma duk wata jirgi da za ta zo ta wuce ma sai ta biya kuɗi kafin ta wuce, in ma an lamunce mata ta wuce din kenan za ta biya kuɗi da kuɗin China ba da dalar Amurka ba. Wannan ya sake fusata shugaba Trump kan irin wannan mataki na Mujtaba Khamenei, wato shugaban juyin halin Iran sabo, inda ya kara da cewa dole ne mu yaki mashigar hurmus, inda za mu tura sojoji ko kuma ce sun tura sojoji da mayakan sama na jiragen sama da kuma wannan hatsabibin jirgin nan nasu wato 2B2 Bamba, wanda yake da hatsabibin jirgi ne, kowa ya sani a duniya wannan hatsabibin jirgi ne, inda Iran ta ce wannan su ma sun shirya mata, za su yi duk mai yiwuwa domin kare wannan hurmus din daga mataki na yaki, inda suka dage da cewa su ma fa ba za su yi kasa a gwiwa ba, lalle za su yi duk mai yiwuwa don ganin wannan yakin bai yi nasara ba, inda shugabannin Iran din suka bayyana cewa ko ta ina ne sojojin na Amurka za ta shigo suna daidai da su, inda lalle kuwa sojojin Amurka za su sha wahala, an dai da kafa za su shiga ko da motoci za su shiga kasar Iran, to tabbas akwai wahala saboda irin tsaunuka da kuma duwatsu da kwazazzabai da suke a gabashi da yammaci da ko ta ina da suka yi zagaye da Iran din, inda tabbas wannan zai ba da matukar wahala ga sojojin na Amurka, inda kuma su sojojin Iran za su laɓe ne su dinga kashe su da ba su sani ba, ba sa ji ba sa gani a wannan tsaunukan nasu, inda su suka san sirrin kayansu a cewar soja jami'an na Iran, inda suka ce to wannan zai ba wa Iran Amurka wahala tsantsan, inda masana suka bayyana cewa wannan harin da Amurka za ta yi ta kasa lalle zai ba da wahala matuka kafin ta iya cimma nasara a yakin nan ta kasa, gwara dai dama ta saman, inda za ta iya tsallakewa ta sama amma ba da ta kasan ba, ta yadda take nufi da ta tura dakarunta na kasa, inda lalle zai ba wa Amurka wahala matuka, ballantana ma da ita da Isra'ila lalle za su sha wahala matuka gaya, inda a kasa za su sha wahala lalle ta inda za su binne musu wasu abubuwa a kasa, baya ga harbi kanoke da za su dinga yi musu babu kakkautawa, inda kuma sojojin Amurkan duk ba su san da wannan ramuka da kuma irin wannan strategies na yaki da Iran din za ta yi amfani da shi a kasan ba, inda ta saman ma Iran ba za ta yi musu sassauci ba, ballantana kuma ta daga kafa, duk da wannan salo ne na yakin Iran din, inda Iran ta jima da yake tun farkon karni na 2 da na 3, duk Iran tana fama da irin wannan yake babu kakkautawa, inda hakan zai wahala Amurka ta iya cimma nasara ko kuma da ta nemi sulhu kai tsaye daga Iran din, amma ba wai ta cimma nasara ba. Wannan mashiga ta hurmus lalle yana da wahala a kwace ta da wajen Isra'ila a wajen Iran din, inda duk mai yiwuwa Isra'ila ce umul haba'isin wannan yaki gabaki daya a gabas ta tsakiya, inda take da
tsokano fada da ta jawo wasu. Amurka kuma ta yi ta jawo 'yan kasashen yamma duk suka ki saboda suna ganin cewa babu riba a wannan yakin. Daman ita Amurka tun da ta ɗanɗana hudarta a wajen sojojin Soviet a wancan karon, to bata ji da daɗi ba, shi sa ba ta yarda ta shiga yaki kai tsaye ita kadai. Dole ta jawo abokan mutuwa ko kuma wanda za a je a jawo musu asara kai tsaye ba tare da riba ba. Daman ita irin wannan ta saba da irin wannan yake-yake na zalunci wanda babu ka'ida a kansa. Inda shugabannin na Amurka suka kara da cewa lallai za su yi nasara idan kuwa Amurka ta kuskura ta tura sojojinta ta kasa, to lallai za su kashe wayannan sojoji baki ɗayansu, babu wanda zai sha matukar sun shiga kasar ta Iran. Inda suka ce wannan yaki ba za a cimma yarjejeniya ba tukunna sai an ga abin da ya hana buzu naɗi, ko kuma abin da ya daga, ko kuma wannan ka'idar tasu ta daina kera makamin mai linzami da nukiliya. Hakan ba zai yiwu ba a cewar shugabannin na Iran. Wannan yarjejeniya ce ta kashe kai, ba yarjejeniya ta ci gaba ba.